Shin ko kun san cewa a wani lokaci da ya gabata Afirka ta taba zama mai karfin iko a duniya kamar yadda kasashen Turai da Amurka da China suke a yanzu? Idan ma kun manta to ku sani tarihi zai iya ƙara maimaita kansa. Sai dai kuma har yau wata tambaya da duniya take yi akan Afirka. Shin yanzu da a gobe za a ce Afirka ta karbi kambun shugabancin duniya, to wacce ƙasa ce kuma a cikin nahiyar za ta ɗare kan kujerar uwa kuma jagora? Ga wasu ƙasashen Afirka guda 16 da bincike ya nuna suna sahun gaba. Ƙasa ta 16 kuma ita ce Burkina Faso. Tana da tarin arzikin zinare da sauran albarkatu. Sannan a yankin Sahel tana zaune ne a yanki mai matukar muhimmanci. Kuma a yau ta samu yantaccen shugabanci, sannan ta kasance jagorar yada tunanin tawaye ga turawan yamma. Sai ƙasa ta 15 wato Rwanda. Ita kuma ƙasa ce da ke da tsayayyen shugabanci, tsaro da kuma idanu a duniya, musamman bangaren ƙawance da mabambantan ƙasashe. Ƙasa ta 14 ƙasar Senegal. Senegal tana da alaka da hulɗolin saman ruwan babban teku mai matukar muhimmanci a duniya wato tekun Atlantika, kuma tana da tarin boyayyen arzikin mai da iskar gas da ake ta ganowa a yanzu. Sannan da yawa daga cikin kasashen Afirka ta yamma na matukar girmama ta. Sai kasa ta 13 ita ce Tanzania. Ita kuma Tanzania a Afirka ita ce ke sarrafa tashoshin jiragen ruwa mafi muhimmanci na tekun India. Tana da tarin arzikin iskar gas, sannan tana da tsayayyen shugabanci. Ga kuma kasa ta 12 kasar Libya. Libya hamshakiya ce a fannin arzikin mai, kuma tana kusa da yankin Turai. Sannan tana da karancin yawan jama'a idan aka danganta yawansu da tarin arzikinta. Ƙasa ta 11 Angola. Ita ma tana da tarin arzikin mai da iskar gas, sannan tana sarrafa manyan hanyoyin jiragen ruwa na tekun Atlantika. Sannan tana da arzikin faɗin ƙasa. Ƙasa ta 10 ita ce ƙasar Niger. Niger kuma tana da tarin arzikin ma'adanin uranium wanda ake amfani da shi domin samar da makamashin lantarki da makamin nukiliya. Sannan Niger ta haɗa yankin Afirka ta Arewa da Afirka ta Yamma. Haka zalika tana da arzikin matasa masu tasowa sama da kusan kowace ƙasa a yau a Afirka. Sai ƙasa ta 9 wato ƙasar Ghana. Ghana ƙasa ce wacce take da tsayayyen tsarin mulki da hukumomi masu tasiri, tsayayyen tsarin banki da tasirin alakar ƙasa da ƙasa. Sannan Ghana hamshakiya ce a fannin arzikin ma'adanin zinari. Ƙasa ta 8 Morocco. Morocco tana da manyan masana'antu na zamani, kuma ita ce ke jagorantar Afirka a bangaren makamashi mai sabuntuwa wato renewable energy. Sannan ƙasa ce da ke a matsayin hanyar kasuwanci tsakanin Afirka da Turai. Sai ƙasa ta 7 ita ce ƙasar Kenya. A Afirka a yau Kenya ita ce ke jan zare a bangaren hulɗoɗin bankuna. Sannan Kenya na sahun gaba a bangaren kirkire-kirkiren fasahohin zamani a Afirka. Ƙasa ta 6 Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Congo ita ce ƙasar da tafi kowace ƙasa tarin mabambantan ma'adanai masu muhimmanci a Afirka, irin su cobalt, lithium, tagulla da makamantansu, waɗanda a yau da su ake yin batira, wayoyin hannu da sauran muhimman abubuwa. Ƙasa ta 5 Ethiopia. Ita ce ƙasa ta biyu da tafi kowace yawan jama'a a Afirka. Tana da tarin manya-manyan ayyukan samar da makamashi. Ita ce ke da aikin wutar lantarki ta ruwa mafi girma a faɗin Afirka. Sannan kuma tana cikin ƙasashen Afirka waɗanda masana'antunsu ke saurin haɓaka a yau. Ga kuma ƙasa ta 4 ƙasar Algeria. Algeria na ɗaya daga cikin ƙasashe mafi ƙarfin soja a Afirka. Tana da arzikin iskar gas, sannan tana zaune ne a wuri mai matuƙar muhimmanci a yankin Bahar Rum wanda duniya a yau take kira da Mediterranean. Ƙasa ta 3 a cikin wannan jeri ita ce ƙasar Masar wato Egypt. Masar ita ke sarrafa mashigi mai matakar muhimmanci a duniya wato mashigin Suez, wanda wannan mashigi shine ya hada tekun Bahar Rum da Bahar Maliya. Masar kuma na ɗaya daga cikin ƙasashe mafi ƙarfin soja a kaf Afirka. Sannan tana da matakar tasiri a yankin gabas ta tsakiya da Afirka. Sai ƙasa ta 2 ita ce Afirka ta Kudu. Afirka ta Kudu ta fi kowace ƙasa ci gaba a bangaren masana'antu a Afirka. Ƙasa mai ƙarfi da tasiri a fannin kasuwancin Afirka. Sannan tana da hukumomi masu matakar tasiri da ikon faɗa aji. Ƙasa kuma ta farko a cikin wannan jeri kowa ya santa wato Najeriya. Ita ce mafi tarin arzikin yawan mutane a Afirka, mai ƙarfin ikon soji da tasirin al'adu, tarin arzikin mai da iskar gas da kuma sauran ma'adanai. Sannan ƙasa ce da ke da kasuwa mai matakar faɗi wacce duniya take baje kolinta a ciki saboda tarin mutanen da take da su. A ganin ku idan gobe aka ce Afirka ta zama mafi ƙarfin ikon faɗa a ji a duniya, to wace ƙasa ce kuma za ta jagoranci kafatanin nahiyar ta Afirka? Ko da ba ta cikin jerin waɗannan guda 16 da na lissafa, to ku rubuta mana sunanta a sashin tsokaci da ke ƙasa. Ku dangwala wannan bidiyo alamar yatsa, sannan ku yada shi zuwa ga sauran 'yan Afirka, saboda kowa ya san tarin arziki da girman da Allah ya yi wa Afirka. Ni dai sunana dan Afirka, an haife na Afirka kuma ina alfahari da Afirka.